‘Yan ta'adda a Najeriya sun harba roka inda ta yi sanadiyyar mutane da dama. A Najeriya mutane 6 sun mutu ciki har da mata, kana wasu da dama suka jikkata bayan da 'yan sanda suka harba roka cikin garin 'yan ta'adda suka harba roka cikin garin Dambuwa da ke karamar hukumar Dambuwa da ta jihar Borno a arewa maso gabashin kasar. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan sun isa gadar Wulari da misalin karfe 8:30 na daren Juma'a ne, inda suka afkawa sansanin dakarun sa kai. Wasu majiyoyin tsaro sun ce bayan da 'yan ta'addan suka kasa shiga garin ne sakamakon turjiya na waɗannan 'yan sa kai, sai takaici yasa suka cilla roka cikin garin Dambuwa. Majiyoyin tsaron sun tabbatar da adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su, inda suka ce an garzaya da wasu asibiti don yi musu magani, kuma halin yanzu hankula sun kwanta. A Najeriya kungiyar dillalan fetur da masu rarraba makamashin sun musanta rahoton da ke cewa sun shirya ƙara farashin duk litar man zuwa naira 700. A wata ganawa da manema labarai a Abuja, kungiyar dillalan man fetur din ta yi watsi da rahotannin da ke cewa 'ya'yanta za su tsawwala farashi da yardarta, tana mai cewa labarin kanzon kurege ne. Hukumar da ke kula da kafofin yada labarai ta Burkina Faso ta dakatar da kafar talabijin ta LCI mallakin watan daga yada labarai na tsawon watanni 3 sakamakon zarginta da yada labaran ƙarya kan hare-haren ta'addanci da kasar ke fuskanta daga mayaka masu ikirarin jihadi. A ranar Alhamis, hukumar ta fitar da sanarwar dakatarwar ga LCI, wanda ya hana kafar da yada labaran har na tsawon watanni 3. Kamfanonin samar da wutar lantarki a Ghana sun sanar da dakatar da shirin da suka yi na katse wutar daga yau Asabar 1 ga watan Yuli. A wata sanarwa da ta fitar a daren jiya, gamayyar kungiyar kamfanonin masu samar da lantarkin ta ce ta dakatar da wannan yajin aikin ne sakamakon cimma matsaya da ta yi da gwamnatin kasar a game da basukan da take binta. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Adadin mutanen da suka mutu a wani mummunar hadarin babbar motar dakon kaya da ke dauke da sandukai a kasar a Kenya ya karu zuwa 52 daga 49. Lamarin ya afku ne a mahadar Londiani kusa da birnin Kericho, kamar yadda ministan sufurin kasar Kipchumba Murkomen ya shaida manema labarai a yau Asabar. Babban jami'in 'yan sandan yankin Godfrey Mayek ya ce kimanin wasu mutum 30 sun samu raunuka. Haka nan akwai kuma mutum 2 da ke makale ba a ceto su ba a wancan lokaci. Shugaban kasar William Ruto ya mika sakon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Gwamnatin Libya mai samun goyon bayan kasashe ta ce ba ta da hannu a harin jirgi mara matuki da aka kai wani sansanin dakarun sojin hayar Bagana a gabashin kasar. Wata majiyar tsaro ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa ranar Alhamis wani jirgi mara matuki da ba a tantance asalinsa ba ya kai farmaki a sansanin sojin saman Al-Karuba mai nisan kilomita 150 daga kudu maso gabashin birnin Benghazi, inda aka yi amannar sansani ne na dakarun Bagana. Wasu kafofin yan labarai na intanet sun danganta harin da sojin gwamnatin Libya da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda abokiyar hamayyar ta gabashin ƙasar ke jiha da halaccinta. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Sierra Leone ta ce za ta tsame hannunta daga duk wani aiki a kowane mataki na tafiyar da ƙasar, kama daga majalisar dokokin ƙasa da kuma na ƙananan hukumomi, biyo bayan abin da ta kira zaben shugaban ƙasa mai cike da magudi. An sake zaben shugaba Julius Maada Bio don yin wa'adi na biyu kamar yadda sakamakon da hukumar zaben ƙasar ta fitar ya nuna a ranar Talata. Sai dai 'yan adawa sun ce sam ba za ta sabu ba. To har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Yanzu haka 'yan sanda a Paris sun kama sama da mutane 1,300 a yayin da iyalai da abokai ke shirin jana'izar matashin nan mai shekaru 17 wanda wani dan sanda ya harbe shi har lahira, abinda ya janyo mummunar zanga-zanga a biranen Faransa. Tarzoma ta barke a biranen da ke kewayen Faransa a dare na 4 a jere, duk da dimbin 'yan sanda da aka jibge, inda aka kona motoci da gine-gine, aka kuma fasa shaguna tare da ɗiban kayayyaki. Sai dai gwamnatin kasar ta ce tarzoma ta fara kwantawa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya daga ziyarar aiki da ya niyyar farawa a Jamus ranar Lahadi, a inda iyalai da abokan matashin da ɗan sandan ya kashe suke shirin jana'izarsa. Ma sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.